kai tsaye daga nan inda ake gudanar da hawan angwancin ɗan gidan mai martaba sarkin bici Alhaji Nasiru Ado Bayero kenan wato Aslam a daidai wannan rana. Ga tawaga nan dai yadda take ta gudana daga nan inda muke kawo muku wannan abu kenan. Ga babban zagi na sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero kenan, baban siyaya ga san a gefe da dai sauran 'yan tawaga, ga kanin ango nan shi ma dai duk suna tafi a daidai wannan lokaci. Wannan tawaga ne za mu ce ta 'ya'yan sarki, jikokin sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ke kuma da gari da suka wuce a daidai Aslam kenan a daidai wannan lokaci.